Bidiyon mu na yau na zo muku da wata hanya wanda zaka samu traffic a website ɗinka, wato ma'ana yanda zaka samu viewers sosai daga Facebook zuwa website ɗinka cikin sauƙi. So don ganin yadda abun yake da kuma ya hanyar yake da yanda abun yake, sai ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Kar ka yi skipping ɗinsa, domin in ka yi skipping ɗinsa zaka iya wuce wani point. Ka daure ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci komai yanda yake. So assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau na zo muku da wata hanya wanda zaka bi ka sami viewers sosai a cikin website ɗinka, wanda kai ma da kana samun kuɗin ka ya ƙaru sosai a cikin website ɗinka. So kamar yadda kuka sani, website yana daga cikin manyan online business wanda yake kawo kuɗi sosai gaskiya. Yana daga cikin su, shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suke kawo kuɗi lokaci guda. Da ga kana samun kuɗi, musamman in kana samun viewers a cikin website ɗinka, kana samun viewers sosai. So a wannan bidiyon na kawo muku wani hanya wanda zaka bi ka sami viewers sosai a website ɗinka ta hanyar amfani da Facebook. So don haka ka daure ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci komai. Domin kai skipping ɗinsa zaka iya wuce wani point. So ka daure ka tsaya ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe. Zan yi bayanin komai yanda abun yake. So abu na farko shine ta hanyar ɗaura bidiyo haka. Yanzu da ku lura, da kuna bibiyan channel ɗin su Mubaraki haka, za ku ga sun ɗan rage ma ɗaura bidiyo a YouTube, sun fi ɗaurawa yanzu a Facebook. So abun shine, idan ku suka ɗaura bidiyon za ku ga sun kawo update akan wani applications haka, sai ku ga sun saka link na application ɗin a sama. Amma idan ka shiga kai ka cikin website ɗinsu ne kafin kai downloading na wannan application. So za ka yi amfani da wannan daman ka kawo mutane wani update akan wani abu haka, wani bidiyon akan wani application haka, ka ɗan musu ɗan ƙaramin bayani game da wannan application ɗin, sai ka ɗaura wannan link ɗin. Idan da za ku lura, za ku ga videos ɗinsu za ku ga yana samun viewers 200,000, 100,000, miliyan 1 hakan. So sai ka auna ka gani, yanzu duk bidiyon da ya sami viewers miliyan 1 a lalace dai website ɗinsu, a wannan bidiyon mutum kamar 500,000 za su iya shiga a viewers miliyan 1 na bidiyon. So ka auna ka gani, sai ka samu viewers 500,000 a website ɗinka, ba ƙaramin kuɗi za ka samu ba gaskiya. Za ka samu kuɗi sosai a cikinsu. To website Facebook kasancewa yana da mutane sosai. So kana fara ɗan population ɗin wannan ɗinka, za ka ga kana samun viewers sosai. Za ka ga kana samun viewers sosai a bidiyon ka. So idan kana samun viewers sosai, kana kawo mutane wani update, kana ajiye link na website ɗinka a sama, za ka ga in wani bai shiga ba wani zai shiga, in wani bai shiga ba wani zai shiga. Haka ga ka samu viewers sosai. Dan magana na gaskiya, website ma har ya fi ma YouTube biyan kuɗi. An fi samun kuɗi a website fiye da YouTube ma gaskiya. So hanya ta biyu kuma shine ta hanyar rubutu. Maybe idan kai ba za ka iya yin bidiyo ba, hakan nan baka da kayan aiki, ko kuma dai kawai ba za ka iya yin bidiyo ba, so za ka iya yin rubutu wa mutane haka. Gashi ka ɗan rubuta musu ga wani sabon application haka, gashi ka ɗan yi rubutu wa mutane hakan nan. Dama already ka yi posting ɗinka a cikin website ɗinka haka. So ka zo ka ajiye musu link na wannan website ɗinka, so su kuma za su shiga. Kaga ba tare da ka yi bidiyo ba, ɗan rubutu ne kawai kai ma ka yi. Hakan nan ka ɗan yi musu ɗan ƙaramin bayani dai game da wannan abun haka, ka ajiye link na website ɗinka. Su ma still in wani bai shiga ba wani zai shiga. So in ba za ka iya na bidiyo ba, za ka na iya na rubuce. Hakan nan kana ɗaurawa, kana saka link na website ɗinka. Hakan ɗaya ga kana samun viewers sosai gaskiya. So sai abu na gaba shine kuma za ka na irin sharing na link ɗinka. Za ka ga direct kawai ka zo ka yi sharing ɗinsa haka. Za ku ga dai maka creating na bana ne haka, na hoton da ka sa a can website ɗinka. Shi Facebook in kana pasting link ɗin, za ka ɗan jira shi kawai zai maka. So wani daga wannan thumbnail na wannan posting ɗin kan kawai in ya gani, zai iya dannawa ya shiga. Zai iya dannawa ka kawai ya shiga cikin website ɗinka. Musamman idan kana yin wannan akan ɗan labarai ne hakan nan, ko kana posting akan ɗan wani abu daidai ya shafi labarai haka, ko kuma daidai da sauransu daidai. Duka dai za ka yi ɗan wannan thumbnail ɗin, wani shi da gani ya shiga website ɗinka. Idan kuna shiga Facebook, da kuna yawan ganin irin wannan haka. Za ku ga sun ɗan rubutu ga kaza wani yayi kaza hakan nan dai. Za ku ga thumbnail ɗin kaman hoto haka, kana taɓa shi kuma za ka ga ya kai ka cikin website.
So irin wannan, so duka wannan yana ɗan buƙata a ce kana ɗan jama'a a Facebook ɗin ma haka, kana da ɗan page haka wanda kana ɗan followers haka. Kuma tara followers a Facebook ba wani abu bane mai wuya, kawai dai idan kana hawa kullum active kana ɗan kawo musu wani abun da mutane suke so haka, yanzu za ka tara followers a Facebook. Baya da wahalan tara followers gaskiya, ya fi kowane social media ma sauƙin tara followers gaskiya. So za ka iya farawa hakan nan, ka tara mutane, ka buɗe website, ka fara samun kuɗi kai ma da shi. Ya fi a ce kullum mutum kawai yana shiga Facebook ne ko wannan kawai yana wasting na datansa kawai ta kallo hakan nan, kullum ya sa data dai shi babu abin da yake benefiting. Ko da na data kake samu mutum zai rage gaskiya sosai. So anan bidiyon na mai zo ƙarshe. Idan wannan bidiyon ya burge ku kar ku manta da like, follow and share. Mun gode.